Assalamu alaikum, insha Allah a wannan bidiyon zan ne da mutum zai kare Facebook account nashi daga hackers. Saboda gaskiya a kwanakin nan da muke rayuwa gaskiya hackers sun yawa, abokan sai ga mutane hacking Facebook account nashi zai missing friends nashi da sauran dai abubuwan da ya ajiye a wajen. So bari mu fara. Danna like, danna subscribe, danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu zuwa. Barka da wasu Adam Suleiman daga Sirrin Internet. Kuna iya comment a kasan bidiyo ne idan kuna da wani tambaya wanda ya danganta da wannan bidiyon. So bari mu fara. Da kuke gani a nan wajen shine na bude data na. So sai ku shiga Facebook. Gashi na kuna gani. Wani mutum ya tabbatar cewa ya register Facebook ne maybe da email nashi ko kuma da phone number shi. Duk wanda in ma yayi da duka ne ma da ɗaya daga cikin ne to yayi. So abun da zan taba anan shine sai ku taba wannan wajen. In kuma ba irin Facebook, in kuma kuna amfani da Facebook Lite ne, so sai ku shiga settings. In kuma na browser ne shi ma duk sai ku shiga settings. In ku shiga settings shine dai damuwa anan ne abun zai iya bambanta. Sai ku dan ja kasa an za ku ga wannan settings and privacy din nan sai ku taba shi. So idan kun taba settings and privacy din nan za ku ga an saka nan code generator. So wannan amfani shi shine zai dinga kawo random code ne kala-kala. Amma yanzu bari mu shiga ciki asalin da yake. Kusan menene amfanin shi ba wai haka kawai yake ajiya wajen ba. Bari mu duba shi. Ok, sai ku taba wannan security and login din nan. Ya ku jira zai loading. So kamar da kuke gani ya bude. So anan za ku ga alright baya wajen. To kafin mu je ga wannan generating random code din bari mu fara da na farko da ake mutum ya kare account shi. Abu na farko da mai amfani da shi shine two factor authentication. Abun da wannan abun yake nufi shine duk lokacin da wani ya login Facebook account naka ko ma ina ne, kai ko da kai ne mai account din kai din kanka kai login, Facebook ba za su barka ka shiga ba har sun tura maka message kai verify cewa kai ne, phone number ka ko kuma ta email. Kun ga ba da haka zai samu shiga email na mutum ko kuma wannan inda ba ya sani bane. Sai kuma kun sani da WhatsApp yake ai, kun san WhatsApp yana da wahala ai hacking saboda wannan abu. Dole ko ina mutum zai WhatsApp sai ya saka wannan number mai kuma sun turo mai code ya verify. So shi ma abun da mu saka wannan account din kenan. Amma ban da wannan hanya akwai wata hanya ma mafi sauki. So yanzu zan taba wannan two factor authentication din. So wannan kamar wani application ne wanda mutum zai install mai shi duk lokacin da aka yi login za su tura mai wannan code ta wannan wajen. Amma za mu yi amfani da na message ne. Wannan kamar zai fi sauki. So sai a taba wannan abun ya dawo nan, sai a taba continue din nan. So idan mun taba dama already Facebook suna da wannan dina phone number dina, kuma kun ga har phone number ma biyu nake amfani da shi akan wannan account din. So gaskiya zan amfani da wannan number na biyu, sai ku ya gudi dan ba ku gani number ne aje boye ne kawai saboda tsaro. Kuma mutum ba ga number shi bana iya taba nan dan ya aje phone number. Sai dan na continue. So yanzu ma za su fara da farko kenan. Za a tura mu code din yi verify. So yanzu ku jira ta saman nan za ku ga code ne ya kamata ya shigo yanzu. Zan ga message sai in saka wannan code din. To duk wanda ya zo zai login dole sai an tura ta wannan line. Yanzu suna so su tabbatar cewa layi na ne. Mai biyo ne ya karbi wanka sai ta wannan abun, to kun ga abun ba zai mishi aiki ba kenan. So kamar da wagani da nace ya shigo. So zan ji abun nan kun ga an saka 949936 949936. So sai in taba wannan don din. So in na ku babu don sai ku taba back kawai, za ku ga continue nan sai mu taba continue. Insha Allah yayi. So yanzu sai in taba wannan abun. Amma okay, a shikenan to yau sai ku taba don. Idan mutum yana bukata ya dinga jin messages ko kuma posting da aka yi a Facebook ya ji ta messages, to wannan kamar takura ne gaskiya, gwada kar ku yi, sai kawai ku taba don ya isa. So kamar da kuka gani yanzu yayi. Yanzu na danna turn off ne, ina son kashe abin, to duk wanda yake so ya kashe zai taba wannan turn off ne. So sai kuma wannan gane wasu recovery codes shine wanda yake cewa hanya mafi sauki. Kamar yanzu misali mutum yana amfani da Facebook a computer shi ne kuma zai tafiya ba lalle wayan shi tana kusa da shi ba. So yana iya generating codes din da za su bashi kwaya 10 at random, sai printing a paper sai je ya ajiye shi. Duk lokacin da ya tashi
duk inda zai je shi akwai kuɗa wannan paper zai dauka kuma ba wanda zai haki. Idan mutum yana bukata ya sayar da mutum zai kare Instagram account nashi, yana da video akan wannan, ko mutum yana so ya samu followers a Instagram ko Twitter, akwai video wannan kuna iya zuwa kalla sai an jima. Amma ina ganin kafin in kulle zai yi kyau in nuna inda ake shiga wannan abun a Facebook Lite. So idan kuke gani ganin Facebook Lite ina bari mu bude shi saboda naga akwai mutane da yawa gaskiya wanda suke amfani da Facebook Lite din. So da kuke gani ya bude, ganin nan zan taba nan wajen ku. So ya bude, idan na ja kasa kun ga ai ganan wannan settings a nan wajen. To don taba wannan settings ko hotunan ba su gama fitowa ba dai, kawai da mun shiga wajen. So da kuka gani sun fito a ƙasa, za ku gani wannan security and login din nan, sai ku taba shi. Tuna ga daga nan ma yasa duk dai irin bayan da ne a baya ne, amma dai kun ga yadda ake shiga din. Ni jira ya bude ko yawa, to kuna gani ya bude. So kun ga abun a nan wajen, oh sorry, kun gan shi a nan wajen. Sai an jima, na gode.